to amma albishirinka mu a wannan fagen sai mu ce Rufa ya fi ka imani Rufa ya fi banta mi imani kai musulma sun fi banta mi imani a zahiri fa amma abin da ya buya Allah ya baro kansa ne mu zahiri ko san dalilin da yasa ne wannan magana Rufa lokacin da ya fito takara arnan Kaduna suka ga cewa kaman ba zai ci ba sai in ya nemi yardan su yace ba zai nemi yardan su ba ya neman yardan su kuri'a su ma yace baya so ya dauko musulma tare cewa ka tsaye da musulman ma kuskure ne a musulunci ka tsaye da ta a matsayin dipti amma dai nan ba shi muke magana ba shine topic din mu ba topic din mu bai nemi yardar da su ba to kai ne kake ne muka yadda da yan dariku yan bid'a baka yadda Allah baka yadda qul Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadika kai innaka ala kulli shay baka yadda da wannan ayan ba Allah shi ke bada mulki baka yadda ba ga muslim ba su yadda suka yadda da kiristocin kasar nan ba suka fitar da musulmi ba su nemi goyon bayan su ba suka yi banza da kuri'a su kuma zuwa lokaci amma kai banta ne kai da dan kasar takarar gwamna kake neman da yan dari kusura su jarima wallahi yan Rufa ya fi ka imani musulmi sun fi ka imani bari ka gama abun naka kuma ka zo baka ci ba mu ga da kai wallahi cutar son duniya da cutar mulki ba karamar cuta bane son mulki duk wanda aka jarabe shi da cutar son duniya da cutar son mulki wallahi da wuya kai labari don fitintunu ne manya Allah karka jarabe mu da su duk wanda aka jarabe shi da wannan wallahi ba kasafa yake kaiwa ba kai sai ya samu mulkin ba kuma ya samu jarrabawa a ciki to abinda dan wannan ba Allah ya samu kina ya samu jarrabawa tunda daga wanda a wasu yake mata kuskurima ko da ke dama mutane musu bance shi bane lokacin tun yana nan bocin ne magana ce hasada ne ta bayyana ko bata bayyana bane yanzu hasada ce carbi to yanzu akwai abubuwa kaman guda 10 wadda na lissafo wadda duk wani wadda ahli sunna ne kuma ya fahimci wannan matsalar to zai kyamaci carbi amma da ke samun ahli sunna ne kila bai fahimta ba game da maulidi waɗansu ba su ɗauke shi a matsayin wani hatsari ko barazana ga musulunci ba amma ni da na fahimci maulidi wallahi na fahimci maulidi barazana ne ma shari'ar musulunci domin da sunansa ake batar da al'umma da sunansa ake karya shari'a da sunansa ake wulakanta manzon Allah amma akwai malaman da Allah suna ba su wanci wannan hatsarin ba sai za su ke bashi sassauci to carbi wallahi in ka fahimci yadda carbi yake da waɗannan abubuwa guda 10 da dan kirga su wallahi da ka kyamaci carbi in dai ka fahimta amma ka fahimta kuma ne ba ka uzuri ga sunan bari ku ji su ɗaya bayan ɗaya na ɗaya carbi ya zama shi'ar ne na ahlul bid'a symbol carbi wata